Masoya magana suka ce wai sallah ta wuce ta barwawa da bashi wannan tabbasa kai ki masu kallon mu barkan mu da shigowa cikin wannan shiri na Zauren Matasa inda zamu dinga tattaunawa akan al'amuran da suka shafi rayuwa da kowanne irin al'amari da matasa suke ciki musamman wannan shiri zai dinga leƙawa kafafan sada zumunci domin ya dinga zakulo mana labarai waɗanda suke da matakar kuma suka ɗauki hankali na wannan mako ko kuma na wannan rana. Wasu kallon mu barkan mu da zuwa Zamani Studios inda zamu kawo muku wannan shiri wato na Zauren Matasa wanda kuma na tabbatar zai matakar gamsar da ku sannan kuma ya ilmantar da ku sannan kuma ma ya nishaɗantar da ku. Sunana Jamal Muhammad kuma kun sani shi Zauren irin na matasa waje ne da yake haɗa zakafaran matasa domin a ci gaba da tattaunawa akan al'amura wani lokaci ma akan tattauna akan abinda ake gani kamar gulma ne ko kuma dai wani abu da yake jan hankali na al'umma. Wasu kallon mu kafin shirin ya daura da dakaci. Wasu kallon mu barkanmu da dawowa a cikin shirin Zauren Matasa. Sunana Jamal Muhammad kuma ina tare da abokin tattaunata cikin wannan zauri wato Sunusi Suleiman Gama wanda zamu haɗu da mu mun leka mu gano. Masu kallon mu kamar yadda tun farkon shirin muka fara magana a kan sallah cewa biki ne na ɗaya rana kuma tabbas ya wuce ya barbawa da bashi mutumi na Anjama ko kai ma ya wuce ya barka da bashi shai na ai ban yadda ba to me kai a guduwa ne ai ban yadda wannan bashin ya hau kaina ba kamar yadda ka sani ka san kamar yadda ka faɗa cewa wannan shiri yana leƙawa ne zuwa rayuwar matasa maza da mata gaskiya to ga kuma sallah ta huce haka yake kuma ka sani cewa an yi azumi an gama sannan kuma sallah take zuwa samari fa sai a hankali naji an ce an gudu an sha gudu kuma za a ci gaba da gudu ba a san lokacin tsayawa amma fa wasu sun tsaya fa eh ba su jajircewa gaskiya irin mu masu karfin hali waɗanda muke da sadaukarwa mun tsaya haka jajirci domin mu ga cewa mun yi abin da ya kamata gaskiya ne amma shin haka yake eh to kamar yadda ka faɗa ku masu jajircewa kenan kuka tsaya amma ni gaskiya ina ga da dukkan alamu da na ce na tsaya sai kuma dan hango na sai na ƙarci sai na ci gaba da gudu to fa saboda idan kai la'akari da yanayin yadda samari suke gaskiya 'yan mata yanzu suna kuka ƙwarai da gaske saboda suna cewa samarin fa da sallah ta zo bana ba harka wallahi bana ba harkan nan ba wani yadi bane wata hula wata mota da ake eh to ai wannan kenan yanzu ai abin da ake rimfi da bana ba harka shine samarin daga lokacin sun ga cewa ma tun daga azumi wasu ba za su fara fecewa to sai ki neme su ki rasa balantana kuma in sallah ta zo irin ɗan kayan kwalliya da ake siya powders da sauransu ɗan gyale da wani waye to shi fa saurayi yana ganin cewa a tana nuna min fa a habibi na kaza kaza anya wannan ba jira take sallar nan ta zo ba kuwa to da ya ga haka sai ɗan fara zama jikinsa jira yake kawai a ɗan samu wani abu wata ƴar ƙofa ƴar ƙarama da za ta fito ya fice yaudara da 'yan mata suke wa samari da samarin su kenan yayin da azumin nan ya zo shi ne magana gaskiya ga a lokacin suka iya su yi haka ne 'yan mata kenan a lokacin za su fara tarere yawa da zumma cewa ko kuma a zuciyarsu suna da tunanin cewa sallah za ta zo gaskiya za ka yi musu wannan hidimar da ka bayyana yawa to kuma gaskiya ka san an ce wai duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba auzuri ta waye wannan haka yake to kasancewar ina ganin samarin nan sun fahimci cewa to faga abin da yake faru dan matan nan gaskiya ne lallaba mu suke yi lokaci yayi su tattaro komai da ko mutum domin mu tattaro musu tattalin arzikin mu mu mika musu ina ganin shi yasa su ma samarin nan kasan an ce wai a idan barbela ta koyi yadda za ta dinga tashi da fuka-fukanta to ya kamata me ake kiran shi mage mata koya in dai tana so ta ci balbe wannan haka yake gaskiya tunda su haka suke mana to mu ma bari ma fara gudu eh to magana ka gaskiya ne saboda a gaskiya yanzu eh kusan samari fa an yi warki sun ce an yi warki sun hango matan nan ba to shi kenan saboda da lokacin da matan nan
su kansu samarin suka dan fara ji mace tana a'a ta san cewa idan Hausa suka cewa wani lokaci ruwan da ya dake ta shi ne ruwa ne bi fa ya baro wani gurin sai to gurin ki ne bi ma ya bar gurare ma zan ce ba ya gure ba so a lokacin da yazo sai ya ga abin da ya bata canza ba kuma daman ya ji abokin sa yana bashi labarin cewa a'a ai wancan fa kaza kaza ba an far rubuto min abubuwa yanzu wani abu da suka tsira ma ne za su ce za su tafi unguwa da Allah ka zo ka raka su kana tashi sai dai ka ga kawai an dira wurin wani su ko kuma wurin mai dan kayan kwalliya haka ga wani abu to da ba za ka ga samarin yawanci akwai abokan su wanda wannan abin ya fara faruwa ya taba faruwa a kansu ka dan je wurin budurwarka kana dan kwalisa ka je ka dan wanke shadda su da baka san su da ka dan wanke shadda kai karin guga alaji ka wani kai gulaka wajen 90 degree to sai sai su fa alhamdulillah so fa sai su fara dan tarere ka da wani kan especially a wannan lokaci fa na sallah ka san ba kowace mace bace yawanci ake wato ainihin a gida ake biya mata bukatunta 100% so maybe za ta samu 30 ko 50 so kuma sai ce kokarin ta samu wani saurayi wanda zai cika shi mata sauran gurbin to shikenan da yake ka zo wannan gurbin su ne su bari mu tsaya kan wannan al'amarin tsakanin da Allah so ni ina ganin duk wata ƴa mace wacce sai in ta fita waje take iya tunanin ko kuma take jiran saurayin ta ne wai zai cika mata wancan gurbin da take ganin cewa iyayenta sun kasa cika mata akwai abubuwan da ya kamata mu lura da shi a nan wajen haka menene take bukata a rayuwarta a matsayin ƴa mace wacce ba ki aure ba yes kin rasa ci kin rasa sha na san ba shi bane ba ba shi bane magana ce ta makarantar ki zai wahala in shi ne ba shi bane ina ji ba zai wuce kayan kirkire kale kale ba na rayuwa to ka san kuma ba rayuwa dai ta mace ba za ta taba yiwa ba ba wannan kayan kale kale da wasu abubuwa ban yi ba ai ita mace in ka duba ba ga baki daya yar kulliya ce a'a ka tsaya ka saurari zaka yi dadin na yi da kai cewa mace ta yi kulliya yawa ce ado to amma ban yi da cewa mace ta fita ba ta dinga tunanin cewa wai dan wancan ne saurayinta dole sai ya nuna mata hanyar da za ta samu kayan ai ba ta ce dole ba ne amma kuma a al'adance yawanci zaka ga cewa yawanci koda zamanin da zaka in ka je zance idan ka je hannu goma gobe ka tafi gobe ka dawo kai ka tafi gobe ka dawo hannu rabbani hannu rabbani jibi ka dawo ba zaka ji ce fa ba na yawanci zaka ga ce maybe ka je ka gano wane ne a cewa ne ne ko kuma an kasa shi da mu wane ne kai gaskiya ba zan fito saboda ga baki dai wannan zai ya cewa kai karda ne baya saki so ita mace ko ba gaskiya ba tana son dan bani ungo kamar yaro take yaro yana son ungo ungo ba ruwan su san babu ba so a lokacin in dai har ya kasance haka to a yanzu da abubuwa kai ka riga ka sani yanzu idan ka ga mata yanda suke wasu irin fawdodi ne da wasu kayan kwalliya wanda suka shigo wanda mu da ba mu san su ba amma su ne bari mu tambayi kanmu miyo kanmu kuma adalci mai magana ta gaskiya shin muna buƙatar waɗannan abubuwa wata kwalliyar mata da waye a wajen aure eto gaskiya jama'a ban sani ba ni dai bana tunanin kai baka so ya yake da kileke a okay to ina saurari ban yake da kilekelen ki ba sa ɗaya daga cikin abubuwa criteria kenan da nake gani shine zai ja ra'ayina wajen auren ki to ai kai kace jama'a to amma gaskiya ni dai fa a kuma ina ganin kusan dukkan wanda ya tashi yin aure ina ganin kamata ya san cewa kada ya bari kwalliya ta rude shi ta rude shi to ai baki dai auren ma in ka tashi ci a kai ne ka samu me me aki ne to amma ne dan ka bi kyallan da kirkiri fa ba laifi kai ba to saboda shi wannan kirkiri in ke baka ji an ce in kana da kyau ka kara da ruka bane amma baka ci da goda ba wanka aka ci ai yana dai daga cikin wanka ko da nayi shi ka san cewa idan suka sa godan nan ko wanka ba sai ba to wai wanka in za shi gumin duniya ba za a wanke ta ba za a wanke ta sai dare yayi amma magana ta gaskiya so nake mu dan kara koma bayan can mi wancan magana da ka dauko ta cewa akwai wani gurbi da iyayen ƴan mata sukan bari su ba sa iya cikewa ne wajen kashi 50 sukan iya musu wani bangare na abubuwan da ya zama musu dole wasu bangare kuma su saka musu to alhamdulillah gaskiya jama'a wasu iyaye zaka ga suna iya bakin kokarin su idan ma ke
aka ce mace ce to za su ko allura ba za su bari ki fita ki nema ba ko ki tambaya to kana ji na eh me ya kamata mu yi yanzu ni ina gari an fara kiran sallah mu je mu da su mu daura to masu kallon mu kafin shirin ya daura ku da aka ce mu Assalamu alaikum da dawo a cikin shirin zauren matasa inda idan ba ku manta ba mun dauko wani al'amari inda muke tattauna akan al'amuran da suke faruwa a cikin sallah da kafin sallah da ma irin abubuwan da hakan suka haifar a cikin rayuwa irin ta matasa su kallon mu idan sanin kanmu ne cewa idan lokacin azumi ya zo zaka ga in mata sukan yawaita cewa wai ai samarin su sun gudu kuma mallan su sai tabbatun mana da haka sai dai dauko wata magana kuma in ce ka dauko wata magana wanda tijara a yina shine akwai wani gurbi din nan wannan magana gurbin nan yawa to magana gurbin nan da nake kamar yadda na ce ma akwai iyaye da suke iya baki kokarin su jama'a wajen ganin cewa ƴaƴan su mata ba su nemi ko da tsinke a waje ba saboda ne yin hakan kan iya kawo nakasu ko kuma matsala ga rayuwar su mata mace fa ana so a ringa killace ta kamar yawanci ba sai ce kudin da kake zuwa ka fita ka shagumi ka samu zaka iya bayarwa ka zo amma mace fa ba zaka iya mata ka sike ta kawai haka kawai ba so amma ne ba zaka hana mace fa ta nemi saurayi ba ko kuma ta yi saurayi saboda ne dole sai a aure da ita to in dai har saurayin nan zai ringa zuwa ko kuma za ta ringa fita yawanci kuma mata da wani abu ba ni da kitsa gashin wale so sai ci sai ya kitsa wanci haka yake to sai kaga fitan nan da take tana ganin kai wanci gashi ta so irin dako da nan mai kyau ta sa ta so ga sunan da irin kai kwalliya wani ba wasa ne ba sai an ga ma ga sunan kana karatu sai ta ce to ni kuma gida gaskiya baby ba karfi gidan su ba karfi ana dai iya baki kokari ana ta manage ka gane to za ta iya cewa to ya za a yi ita ma ta ga tana kulliya kamar yadda wacce take to tunanin ta fa zai fara ne tunda ba za ta fita ta je ta yi me ta ce za ta je dako ko wani abu ba ko kuma kuma bi ma karatu take to tunanin ta zai fara gani waye wannan samarin ta wannan samarin su ba wannan samarin masu karya guga ne wacce ko ba ko sisi ne da su ba wani wacce kawai dai za a yi karin guga ne a sabula to za ta fara wannan tunanin da yanda ta fara wannan tunanin ta fara harkula su to fa ita ma fa za ta nuna fa tana son fa ta kasance ko kuma ta zama kamar wanci eh to ina so ana akwai abubuwan da nake so mu duba kuma duba na tsanaki haka ne so sai duk lokacin da aka ce ya mace abin ne nake zato bayan tarbiyyar da ta samu a gidansu akwai buƙatar kuma a ce tabbas ita wannan yarinya tana da wadatar zuci saboda magana wadatar zuci magana ce wacce koda nan gaba idan Allah ya sa ta yi aure ana iya tunani kuma ana kyauta da zaton cewa koda ya kasance mijinta ya samu kanshi a halin da watakila ba zai mata bishasha ta rayuwa ba dan abin da suke da shi zuciya za ta kiyaye wa hali ke ni ana abin da nake so mu gane shine ko kuma mu yau kan mu alƙalanci na gaskiya shine iyayenmu suna matakar kokari sosai ba duk wanda Allah amin Allah ya saka musu da alheri dukkan wanda Allah ya ba wa ƴa mace to fa ya ba shi wani babban rabo sosai ba kuwa kuma tabbas idan yi kokarin sa na wajen ba ta tarbiya da nuna mata abin da ya kamata ta yi a rayuwarta na gari to tabbas zai samu kansa a yanayin da ko a addinance ake cewa Allah zai kasance na ɗaya daga cikin masu sarrafa wannan gaskiya ne gaskiya ne anan abin da nake so mu duba shine bana so ƴaƴa mata su dinga tunanin cewa wai iyayensu sun kasa dauke musu wasu nauyi saboda ga lokacin da kika fara wannan tunanin cewa akwai wani nauyi kaso kaza da kike bukata sai wani saurayin ki ya miki to wallahi sari-sari ne na nemo wa kai wasu kuna rayuwa sosai ma ku gaskiya ne wannan gaskiya ne magana ka kai ki jama'a
kuma in ka duba yanzu gaskiya yanayi ya riga ya canza an rasa ta inda abubuwa suka tabarbare kuma waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mata suka tsinci kansu a cikin halin da suke ciki duk da iyaye suna ƙoƙari gaskiya to amma ana ɗan samun wasu irin matsatsalu nan zuwa can su matan nan ƙawaye fa da ka gani suna ta haka gagarumin muhimmiyar rawa wajen sauyawa su tunani sauyawa mata tunani kuma ita mace fa tunaninta za ka ga ba wani kwance ba wani yanzu za ka iya canza shi ina zuwa to da yake muna magana a kan sallah malam sosai bari ma mu yi mu je ita kanta cikin sallah me da mene ne ya ɗauki hankali a cikin sallah kai sallah abubuwa sun ɗauki hankali jama'a saboda dai ni dai abin da ya burge ni shine na ga kusan inda ne sallah garin da ne sallah mata sun ya ka ce ba ma garin nan kai sallah ni a Kano ne sallah ai kai ne wasu da sani ko ka ji umma to ka gani abin ya ɗau wannan hankali na shine yadda kusan in ce duk kusan matan garin nan sun fito fes alhamdulillah ai da wan ai ka san su mata eh in dai biki ne to in haka ne to sai an ce ai to kun yi kokari samarin ki a sun yi kokari ai duk da wasu sun gudu ko wasu sun tsaya kamar irin ku ba kun tsaya ba kun ja rara to ba san ma dai ne kai guda hudu ne ba guda hudu ne kai sallah ba ina so in ce na jajice na yi wa na yi ya ka ba fadi gaskiya ne abin da yasa ka san an saba cewa ya kamata dukkan mu sa a ran mutuwa zan iya wannan mata hudu gaskiya ka saba wa da cewa hudu guda kuma hudu kenan za ka aura wannan ba ra'ayi na bane shi yake kokarin sa ba sai ba sani ba ko kai ba wannan za ka aura to ai gaskiya sallah gaskiya alhamdulillah mutane sun yi wanka sun yi kwalliya an fito sosai idan ka je masallaci ranar da ake sallah ka je masallaci abin zai baka sha'awa to maza da mata ana ta walwala farin ciki to haka ina mai tabbatar maka da cewa har yanzu sallar nan bata kare ba kuma wani abin da ya bani mamaki shine na yadda na ji ko da kafafun sada zumunci ba a ci gaba da irin banji ana zagin tiloli ba shin wa'azin da ake musu ne wataƙila ya shige su ana zama wataƙila ba sun ji wa'azi ba kuma da yake gaskiya yanzu wace fa wasu tun kafin lokaci yayi ko kuma in ce abubuwa su zo su tilolin yawa sun riga sun bayar an ɗinka musu kana nufin jama'a sun gano cewa kawai wannan cunkoson da ake yi su kusa da yake su kansu tilolin abubuwa sai su zo su cuɗe musu gaba ki ɗaya su rasa bayan da za su maimakon a aikin sai kuma aikin ya zo gaba ki ɗaya ya shiriri ce to amma ina ga mutane ba sun farga yanzu da wuri suka ringa kai ɗinkunan su aka ringa da za a ga wani in tun da ya fara daga sallan nan ba har yanzu fa bai canza ba har yanzu yau gobe jibi ko har yanzu ba wato da ba maimai to za mu iya cewa an sha gayu kama da samari fa to samari ma alhamdulillah idan zaka ga ruwan shadda to zaka ga ruwan shadda sai hulira kala-kala ana hulira kala-kala sai hulira kala-kala to dan akwai alhamdulillah ko wasu wanda na gani abin ya burge ni masu kallon mu sosai da sosai dan ina mu tabbatar maka da cewa jama'a sun yi kwalliya kusan duk dai gashi ba irka iri dai suka samu amma an sha malumanin da ka san ni wannan sallan ma ba sani ba ko ruwan malumanin aka yi ne gasar malumanin ce ko menene ka san an ce wai zamani yakan zo da abubuwa daban mamaki gaskiya ne daban daban ka gama da malumanin a jikin dattijo take haka to amma da yake yanzu din malumanin din akwai yadda ake fashi za ka san uwa abubuwan da ban sha'awa gaskiya su suka zama kuma kana da irin ta ne ai ba a rasa ba tunda na ganta a jikin ka ne ba dole in yi a jikin ka ne ba na ganta ne sannan banda maganar samari wato samarin nan da ya fito a yi ya yan kasuwa to yanayin kasuwanci a kasuwanci ka san mu karo in ka zo fa ba za ka gane akwai kasuwanci yana ci gaba da bunƙasa ko ba za ka gane a ɗanyi ƙasa ba in dis in ka shiga kasuwa ne dan har ranar sallah na shiga kasuwa ina mai tabbatar maka da cewa kasuwa a cike take fal ranar sallah wato dai yanzu in ina da aboki dan kasuwa in sa a raina cewa yana nan ya tara makudai ai kasuwa cikin sallan dan kasuwa alhamdulillah in dai kana da aboki ma baka ji ya baka barka da sallah in dai ɗan kasuwa ne to kai ina mai tabbatar maka da cewa ka ji ya baka to da fatan dai ni dai ba ni nake faɗa ba kun ga dai me shi yake zugo ni kuma na zugo akwai maganar wanda ɗan kasuwa
ya yanayin zaman lafiya a cikin sallar na a gari yake. Ka san sallah ta kan zo da abubuwa da dama, amma ina ganin kafin mu fita abubuwan da saboda lokacin mu ma ya rage kuma ya fara rarar mu, amma bari mu sori da yake muna dauko rahotanni ne can da can da can akan abubuwan da suka faru a sallar. To masha Allah mas. Amma kafin mu je wannan bari mu dan huta sai mu dawo ko. Masu kallon mu kafin shirin ya dora ku saurare mu. Maskana mu barkamu da dawowa a cikin shirin Zauren Matasa, inda muke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi sallah. Dama wannan shiri ne da zai dinga kawo kunnan rahotanni na abubuwan da suke faruwa na yau da kullum a cikin rayuwar matasa da ma al'umma gaba daya. Wanda a wannan lokaci muke tattaunawa akan abubuwan da suka faru gabanin sallah, cikin sallah da ma bayan sallah. Mun ji labarin cewa samari sun ari kafar kare, wato wasu sun gudu, wasu kuma sun tsaya. Sai dai binciken da ina ji malam sun sai mana da yake kunsan shi a ce kuma na mata ne, to shi ma yadda ya ce wai waɗanda fa suka gudun nan sun yi yawa, kuma ya ba mu dalilan da yasa suka gudu, saboda wai in mata sukan zo da wasu abubuwa irin bai dai cire ni hankali ba, amma ya ce sun yi yawa, sun yi yawa, abubuwa sun yi yawa, to ku dan ƙara dai dan ragewa. Kun gane, in kuka dan rage mu ma sai mu ji daɗin mu zo mu mika. Ku fa karfafa ku yi kuke, mu kuma kullum haka mikawa muke. Sannan mun yi magana akan tiloli. Ko? Tiloli. Wanda aka ce gaskiya wannan lokaci abin nasu babu yabo, babu ma fallasa. Sai dai ma a ce yabon ma ke. A sanda a ce mutum da dai kowa kusan kowa da kusan kowa dai ya samu ɗinkin shi. Sannan kala ɗaya kala biyu. Kala ɗaya kala biyu. Yawwa, kuma dai da fatan za ku ɗaure da wannan halin har zuwa babbar sallah domin mu ga yadda za ta kasance. Kamar kuma da kwalliya, ni kaina shaida ne na ga yadda 'yan mata suka fito a shagoda. Ba a ciwa. Akwai ne ba a ciwa. Komai ba a ciwa. Yawwa, sai kuma samari waɗanda tuni an karya huluna, an sai manya-manyan riguna, an fito domin a burge dai 'yan matan nan. To, kuma dai an yi ƙoƙari 'yan kasuwa. Mun tattauna a kan ku wanda mun ji cewa fa tattalin arzikinku a wannan lokaci ya yi ƙara bunƙasa, ya haɓaka, saboda kasuwanni har ranar sallah a cike take. To wannan ya nuna cewa al'umma tana cikin yanayi na walwala da kuma jin daɗi. Wanda dama ka ake so ya kasance, ban sani ba ko akwai wani abu dai ko ya yake da ya ja maka hankali a cikin sallah. Ya mu gani batun yara. Eh to gaskiya alhamdulillahi kwana ko dai cikin ce wannan sallah ba. To ka san ba a rasa ɗaya biyu. Amma kuma idan abu ya sauki dole a ce ya yi sauki. To amma ya yi sauki. Alhamdulillah ya yi sauki. Saboda na ji an ce an gano wata sabuwar hanya da yara ma in za su fita. Yawwa sai su mutu dan ba su lambar abu lambar wa Alhaji. To wani wa ya yi saboda kan ya je yadda takardar sai a samu ne. Yawwa sai a rubuta. A ce yanzu yaro ya ɓata a lokacin sallah wai ka dubi kayan jikinsa. Ko aljihunsa ko kuma ka duba kayan jikinka. Cikin su sai za ka iya rigarsa haka, za ka iya samun lambar. Kaga wannan abu wani abu ne wanda ya taimaka sosai, ba a samu fitan yaran sosai ba. Kura san fata sai a kira lambar nan za a same su. To shi ke ne wani abu ya ƙara gaskiya ɗaukar mun hankali shi ne. Jama'a duk ba kwalliyar da aka yi ba, ni dai in aka ce zan raba maki. Eh to ba. Ba mata ba zan ba ba. To shi ke da. Shi isa na gaya ma fa. Shi isa na gaya ma fa. To ai. Mata sun yi ƙoƙari, maza sun yi ƙoƙari sosai. Samarin ne. Ni na ka yan matan. Wato a. Ko da suka sa. Ko muke. To ai an karba sun bayar. To ai sawari alhamdulillah. Wannan lokaci da ake ta haka haka amma dai za ka ga gayi. Saurayi ya yi kokari shi ba ya dan samu wata gizina sa ko shaddar sa. Ya magana kwanukan nan da ake zuwa da su na sallah shi. To kwanukan nan ba. Sun yi yawo. Ban dan su ba. To wannan kalubale ne gare kuma da babu yadda za mu tashi muna zuwa mu nema mu zo mu babu. Sannan kuma sallan nan ta zo in tuwan sallan nan a ce kuma har ba kuma bai yawo ba a cikin gari, ya zama dole kuma ku ƙara jajircewa. Kuma da a daidai wannan lokacin muke muku fatan alheri masu kallon mu da fatan an yi sallah lafiya ga su samari da ma'in mata da dukkan masu kallon mu da fatan Allah ya ƙara maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Har yanzu dai ana nan ana ci gaba da
bukukuwan sallah din da dai kasancewa yanzu sallah ka san mu anan jihar Kano akan yi sati biyu wani sati tsaye farko amma wannan naga har yanzu ba wata har yanzu bata kare ba kuma ga wani sati ta wuce sati doshi sati biyu amma kuma har yanzu ana bukukuwan sallah to wannan ya nuna maka cewa an samu tsaro ingantacce an samu al'umma cikin walwala da farin ciki kuma dama haka muke so muna muku fatan alheri masu kallon mu ku kasance tare da mu a wani mako mai zuwa daidai wannan lokaci a cikin shirin Zauren matasa tare da abokina wato Sunusi Suleiman Gama ni jama'a Muhammad nake cewa assalamu